To fa yanzu Burkita Family ya feɗe biri har binne shi bayan lokacin da gwamnan Sokoto ya sa aka kama Hamdiya Sidi Sharifai, inda ya tattauna da ita filla-filla, inda ta yi bayani ta ce lalle bayan lokacin da 'yan sanda suka kama ta lalle sun yi barazanar cewar za su kashe ta, sannan kuma sun ce lalle za su yi mata fyaɗe. Amma domin ganin cikakken wannan bidiyon ku kasance tare da mu tun daga farko har ƙarshe, za mu samu cikakken wannan hira da aka yi da Hamdiya Sidi Sharifai, inda ta tona ma gwamnan Sokoto asiri tare da 'yan sandan da suka kama ta, da kuma irin abubuwan da ya faru da ita bayan an kama ta. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakken bidiyon don ku kalla. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na musamman, wato Brekete Family Hausa. Shiri ne wanda muka ƙirƙiro musamman saboda al'ummanmu da ke magana da harshen Hausa. In za ku lura, ni ina kan daddage kan inga in mutum zai yi Hausa ya ƙoƙari ya Hausa nan zalla ba tare da ya sirka ta da kalmar Turanci ba. Ba wani abu ne ba face kishin da nake na ainihin harshen Hausa. Ba a ce kada mutum ya koyi Turanci ba. Ka koyi Turancin ka iya, wani abu ne daban. Amma ka zo kana hautsana Hausa da Turanci, kana gaurayawa, kana ingausa. To kai da kake baligi ko babba ko magidanci ko magidanciya, wannan ba damuwa ba ne. Damuwa ita ce yara ƙananu wanda ke tasowa. Ba za su tsaya su koyi Turancin da kyau ba, Hausa ba ta nuna a bakinsu rangadadau ba. Sai kaga an samu ainihin cheeks na gaba. Ta amma kyawun shi a ce mun yi koyi da irin su Sa Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Su marigayi Tafawa Balewa, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Su Baba Mai Tamasule ɗan masanin Kano, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Wayannan mutane ne wanda duk asalinka a arewa baka kai su asali ba. Duk kasancewanka Bahaushe baka fiye su kasancewa Bahaushe ba, ko Bahaushiya ba. Amma Baba ɗan masanin Kano, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, idan yana ainihin gabatar da jawabi da Hausa, kana iya rantsiya baya jin Turanci, ko zo in yanka ka da Turanci baya ji. Sannan Baba in ya rikide ya ce Turancin zai yi, to ko sarauniyar Ingila sai ta ɗaga mishi kallabi. To haka abin ya kamace ya kasance. Amma ya zamana baka nan baka can, kama nan dafa can. Wannan abin yana bakanta min rai ƙwarai matuƙa. Musamman ma wanda da in za ka yanka shi ba zai iya maka Turanci na minti 3 kai tsaye ba. Ya zo yana maka Turanci, yana maka Hausa, yana sirka maka da Turanci. Abin ban haushi. Nan a ƙauye an ɗauka shi ma wani ehe. Amma kuma masu kallonmu da sauraronmu, sunana Ordinary Ahmad Isa. Sunan gidan rediyo ba ɓoyayye ba ne, wannan shine gidan rediyon kwato 'yancin al'umma, karrama su da martaba su. In za a gyara, a gyara. In za a gyara, A gyara. in fa za a gyara, A gyara.
Yau muna da ainihin zauren watsa shirye-shiryen namu yana cike yake. Kusan mun fara kan da shirin nan na turanci. To wannan abu yana man siga a raina. Domin abin nan da ake ganin ɗan arewa ba zai iya ba gashi ba an ce ɗan arewa zai iya ba ne, a'a gashi muna yi. Sai dai a ci mu gyara inda ya kamaci a ci mu gyara, inda ya kamaci a yabe mu kuma a yabe mu. Allah ya daɗa rufa mana asiri. Yau za mu saurari ainihin akwai wani bawan Allah wanda ya kawo koke. Kokensa ba wani ne ya zalunce shi ba, ba wani ne ya tawaye mai haƙƙi ba, ba wani ne ya mishi wulakanci ba. Ainihin rayuwa yadda take kasancewa da bawa. Wannan abin da ya sa na saurare shi ya yi wani abu ne wanda ya fita daban da abin da wasu mazajen arewa suke yi a irin halin da ya tsinci kanshi. Wannan bawan Allah ya kawo kuka ne domin ya ƙoƙarta ya kai matsayin da ba zai iya yi ba kuma. Matarsa ce take ciwon ƙoda. Kuma shekara 20 da wani abu tana fama da ciwon ƙodan nan. Shi ake kira kidney ko? Ko ba shi ne kidney ba? Aka wayi gari jiki ana yi kuma ita yanayin lafiyarta in ka ganta ba za ka ce ba wannan abin na damunta ba. To abin dai tsananin ciwon yanzu kusan shekara 1 kenan ko zuwa na 2. Har ya kai ga in jikin ya rikice sai ka ga kaman ba za ta ƙara nan da awa 1 ba. To amma Allah ya bar abin shi. Yanzu ana ƙoƙarin za a yi mata aiki na dashen ƙoda. Kafin bawan Allah nan ya zo neman wannan agajin, akwai abin da ake kira, ban san wannan kalmar da Hausa ba, ake cewa dialysis. Wato ciwon ƙoda akwai matsayin da zai kai. Ruwa wannan in ka sha ba za ka iya fitar da shi ta zufa ba ko ta wajen fitsari, sai dai a sa wani abu a ainihin zuƙo ruwan daga jikinka. Sannan ana yawan musu ƙarin jini. Sannan ba kasafai za ka kawo musu abinci ma su ci cikin farin ciki ba. Saboda shi ita wannan ƙodai ita ce dama can take da aka mallaka mata alhakin ainihin niƙa abinci da ainihin tace duk abin da ya kamaci a tace a jikin ɗan adam ya yi amfani, wanda ba yi da amfani kuma a tura shi inda za a fidda shi. To in aka ce maka wannan ƙodai ta samu matsala, duk da yake kowa na da guda 2. Mutum na iya yin rayuwa da guda 1. To wani lokaci wasunmu guda 1 ta samu matsala ba mu sani ba har ta shafi 1. Inda an farga da wuri sai ka ga ita wannan godai da ta samu matsala, in ma ya kai ga a cire ta ne ana iya cire ta, sai a ci gaba da ainihin daddafawa da guda 1 da ta saura bisa ga ƙa'idocin da likitoci za su bada. To yau dai da safe da ya zo na ainihin gabatar da shi a shirinmu na turanci, na wannan tsatsaman turancin da muke wato broken English, wanda na nemi al'umma su taimaka mishi. Malam bismillah. Na nemi mutane a taimaka mishi kuma daidai gwargwado an ɗan yunkura, domin a wannan marar da ake ciki
abin da ake neman a yi mata wannan dashen na ƙoda miliyan 33. To wasu mu suna jin miliyan 33 sai su ce inda su ne to sai dai a ɗaugawa. Ire-irenmu muna da yawa waɗanda inda za a ce danginmu ne za su tara wannan kuɗin. Allah wani ma da ke sauraro na ko yake kallo na yanzu a kan naira miliyan 3 sai dai a jana'izarka. Haka ne ko ba haka ba? Akwai waɗanda a cikin dangin na kuma ba za a rasa wanda in yayi hoɓasa zai iya fidda wannan kuɗin ba, amma ba za a bada ba ne. Mai gida ɗauki abin magana. Sunanka. Na'am? Is that wannan abin kamar a kashe yake ko? An kunna yanzu? Na'am. Sunanka. Sunana Bulama Abubakar Umar. Bulama Abubakar Umar. Kai mutumin ina ne? Ni mutumin garin Gashuwa ne, jihar Yobe. To na'am. Kai ne sunan mai ɗakin kafa? Ɗaki na sunanta Kyallu Ahmad Ba'askare. A wani asibiti aka ce za a yi wannan ainihin dashen ƙoda? Asibitin Malam Aminu Kano. Kano. Da kuka je can kuma kuka yi wajen wata 5? Na'am. Kuna jiran lokacin ya zo kanku kuka ji shuru. Wa'anda suka zo ma kafin ku har yanzu har kawo lokacin da kuka bar asibitin ba a yi ma kowa da shi kowane mutum ɗaya da shi ba. Haka yake. Kuka zo nan Abuja. Na'am. Yanzu asibitin da aka amince za a yi wannan dashen. Na'am. Alliance Hospital nawa suka ce za ku bada? Miliyan 33 suka nema. Miliyan 33. Na'am. Ɗaya asibitin wancan da kuka fara zuwa suka ce ku bada miliyan nawa? 33,15,000. Da 15,000. Na'am. 33,15,000 ko 33,500? 33,15,000. Da 15,000. Na'am. To, yau da na gabatar da kai da safe na ainihin roƙi al'ummanmu da su ainihin taimaka. Na'am. Cikin 'yan mintuna na ce ka fita waje bayan minti 30 zuwa 40 ka dawo. Na'am. Da ka dawo, fitanka da dawowanka. Na'am. Sai kuɗa nawa aka samu domin ka ba da ainihin lambar Account. lambar ajiyar ita baiwa Allah. Na'am. Wanda yake tare da First Bank. Haka ne. Ko? Haka yake. Nawa aka samu da safen nan a lokacin? A cikin minti 45 mun samu kimanin kudi naira miliyan 3,723 da naira 197 da kobo 20. Na'am. To kawo zuwa yanzu kuma an samu kamar nawa gabaki ɗaya ɗungurungun. Kafin mu sake shigowa wannan ɗakin gabatar da wannan shirye-shirye, misalin karfe 4:17 da muka sake yin waya da ita, an samu naira miliyan 4,237,216 da kobo 59. To mu ɗan tafa makama mana. Tsakaninka da Allah. Na'am. Akwai alamun za mu haɗa kuɗin nan cikin ɗan gajeren lokaci ko babu alamu? Akwai alama sosai ma kuwa. Ka ɗan ji daɗi a ranka? Kwarai da gaske. To bari in gaya ma dalilin da ya sa na jawo ka aje ka kuma na ce zan taimaka cikin rufin asirin da Allah ya mun. Allah ya ƙara rufin na asiri. al'umma. Na'am. A arewa na taso na ga wata muguwar ɗabi'a daga maza azzalumai. A arewa ne na taso wai nake jin wai a ce in matarka ba ta da lafiya jikin ya yi tsanani, wai sai a ce ka maida ta gidan iyayenta
su sama mata lafiya su dawo da ita. Ni ko wani jaki ne ya kawo wannan? Ƙaddara ma a ce addini ya yarda da haka. Ai, akan bar wani halas ɗin don mene? Saboda Allah. Mutum ya ɗauki ɗiyarsa lafiyar talau ya baka. Bisa ga sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta zo ba ta da lafiya. Wanda aka ce a ranar da ake ɗaura auren nan aka ce ciyarwa, tufatarwa, ilmantarwa, gurin kwana, kula da lafiyanta, ko ba haka ake faɗi ba ne? Haka yake. Aka ce ka ji ka gani ka ɗauka. Yau an wayi gari bai wani Allah nan ba ta da lafiya, wai sai ka ce iyayenta ne za su hidiman sama mata lafiya, sannan in ta ainihin warke a dawo maka da ita? Shin jama'a mu yi amfani da hankalin ƙauye a nan, ko keken na ara maka, ka je ka hau kwazazzabu da keken nan, ka lalata keken nan ko aka samu akasin haka, ka dawo min da keken nan, wai in gyara maka, in na gama gyara maka in dawo maka da shi tsakaninku da Allah. In ku ne in kuka gyara keken za ku maida wa wanda ya hau keken nan ya lalata? Haba malam. To dalilin da baka guji iyalinka ba, shi yasa naga kai namiji ne, abin a yaba maka ne. Jama'a ku tafa mishi. Irin wa'annan ya kamaci a bai aure. Arewa, yanzu a arewa akwai majalisu wurare daban-daban wanda za ka je ka samu magidanta ana zaune, banda hira ba abinda ake hirar ma in ba sa'an gaske ba har gulmata koma ta shiga hirai. Wani ban mu gan shi ba, ba ai an kore shi aiki, ba yanzu a gani ai zai koɗe wannan ɗan doron da yake hawa matan mutum ta wuce a ce kaga ta canza takalmi ba, ka san wannan lallan kafin ta canza shi sai da aka yi wajen wata. Matar mutum a arewa ne za ka ga mutum bai bar kuɗin cefane ba, amma in ya dawo gida aka yi girki zai zauna zai ci abincin nan. A arewa ne mutum ba zai ba da kuɗin cefane ba, zai bari sai har ya fito kofar gida a turo yaro, baba mama ta ce kuɗin cefane, sannan ya ɗan yi soshe-soshe nan ya ɗauko wani ɗan abu ya ba su wanda ba zai ishe su ba. Shi wanda ya ba da wannan naira 500 ɗin, wani ma 200 zai bada. Idan da za ka bi shi ka iske shi gurin mai shayi, ka ga irin haɗin da ake mishi, ya yi ƙat da safe, da rana ya ci hadda salak, hadda salan kirin, sannan da yamma ya yi ƙat kafin ya dawo gida. In aka kawo abincin ya ce kwa ɗumama ma yara. Mu ji tsoron Allah, mu ƙara jin tsoron Allah. Mai gida, kafin ƙarshen wannan shirin, za ka zo ainihin ka ba da lambar ainihin account ɗinta da sunan banki, saboda akwai takarda a hannunka? Akwai insha Allah. Yanzu ko za ka iya ba mu a gurguje, saboda bayan bawan Allah na yayi magana, akwai ɗiyata wadda nake alfahari da ita, wanda al'umman arewa mutanen kirki a ciki suke alfahari da ita. Hamdiya Sidi Sharif.
wadda a yanda aka yi gum a arewa ana cutuwa, ana wulaƙantuwa, ana tozartuwa, aka ja baki aka yi gum kamar an kunshe min da ruwa a baka. Wannan yariyar ta yi yunƙuri ta nuna wannan abu bai dace ba, ta yi ƙoƙari halama a ce gwamna bai san abin da ke faruwa ba, ta jawo hankalin mai girma gwamna akan abin da ke faruwa, ta kuma yi mishi misali akan abubuwan da ake wa mutane. Kana ji kana gani a matsayinka na uba, a zo wa'annan 'yan bindiga daɗin nan su zo su yi lalata da matarka ta sunna a gabanka. Diyakka a yi lalata da ita a gabanka. In an ga dama bayan an gama yin wannan, sannan a ɗibi waɗanda za a ɗiba da ɗiyarta haka watakila da matarka a yi daji da su. Mutum 5, 6, 7, 10 sai ta yi musu fyaɗe. Kuma muna da shugabanni a arewa. Allah kana gani, Allah ka san sun fi ƙarfinmu, Allah kai ka ba su dama. Allah wannan madafan ikon da suke zaune a kai, Allah kai ka ba su ikon zama a kai. Allah ka raba su da kwanciyar hankali ya Allah. Amin. Allah ka raba su da kwanciyar hankali ya Allah. Amin. Allah ka raba su da isasshen lafiya ya Allah. Amin. Allah yanda talakawa suke cikin kuncin rayuwa, ya Allah ka kawo musu irin tasu kuncin rayuwa ya Allah. Amin. Kada ka bari 'ya'yansu su sa su farin ciki ya Allah. Amin. Allah in suna ka ɗaura musu ciwo, Allah ka sa in aka je siyo maganin a siyo maganin jabo ya Allah. Amin. Maimakon ciwon a samu sauƙi ya zama ciwon yana daɗa kashe su ne ya Allah. Amin. Sai ka ce ba mu da shugabanni a arewa. Katsinan ne ko Sokoton ne ko Zamfaran ne ko Kaduna ne ko Niger. Ina ne? Ya Allah ka fishe mu ya Allah. Amin. Allah ka fishe mu ya Allah. Amin. Cikin shugabanninmu na ƙwarai, ya Allah ka rufa musu asiri ya Allah. Amin. Allah ka ƙara musu lafiya ya Allah. Amin. Ka ƙara musu basirar ainihin tafiyar da mulkin da suke kai ya Allah. Amin. Allah ka ƙara musu lafiya. Amin. Allah ka sa 'ya'yansu su kwantar musu da hankali ya Allah. Amin. Allah ka sa 'ya'yansu zame abin alfahari ga al'umma ya Allah. Amin. Allah ka ƙare su da lafiya ya Allah. Amin. Allah ka ƙare su da lafiya ya Allah. Amin. Allah duk wanda yake nufin shugabanninmu na arewa na ƙwarai da muguwa aniya ya Allah, ka mayar mishi ko ka mayar musu da aniyarsu ya Allah. Amin. Mai gida, Okay. bayan ka yi magana, duniya za ta je ainihin abin da aka yi wa Hamdiya Sidi Sharif daga farko har ƙarshe. Bayan ta yi bayani, sai mu ɗauko maganar da ta yi da ta faɗi da ya sa aka yi mata wannan abu. Amma daɗin da nake ji a raina ya Allah shine matasan arewa sun farga, matasan arewa sun farfado, dattawan arewan ma wasu a cikinsu sun farga sun farfado, sun gane cin kashin da ake wa arewa in ba su dage ba, ruwan nan da ya ci talaka zai ci mai kuɗi.
ruwan nan da ya ci mai kuɗi zai ci mai sarauta. Domin shugabannin manyanmu na arewa sun fara zama ta musamman yanzu. A kwanan nan aka yi gidauniyar ainihin tunawa da marigayi Saddauna, wata lacca da aka bada. An gayyaci mutane da yawa, da gwamnonin arewa, da 'yan kasuwan arewa, da masu kuɗin arewa, da kowa ma. Amma 'yan tsararrun mutane ne suka je. Waɗanda suka je wannan taron a cikin manya, daga gwamnan Kaduna sai gwamnan Borno. A nan kusan kaɗan ya rage a uwa ka ubaka da ainihin gwamnan Kaduna, domin ya tashi ya kace-kace da su. Ya ce su ɗin nan, ya ce bai cire kanshi ba, su ɗin nan su ne. Ama alitun harko ƙashin bura ubanka. Wallahi kuma ba mu tsoronka, kuma ba ka yi mana komi. Bura ubanka. Salamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba su kyautata wa talakawa ba. Har wani ya taso, ba mu bane, ya ce mu ne. Ya ce mu ne ba mu kyautata wa talakawa a arewa ba. Ya kuma yi bayani duk mai hankali ya gamsu da bayanin da gwamna Ubasani ya yi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Amin. Wannan niyya da ya ɗaura ta taimaka ma talakawa, ya Allah ka bashi ikon ɗorewa da haka. Amin. Gwamna ya tashi tsakakkanin mutane, sannan ya nuna cewa su ɗin nan su ne suka gaza, domin da sun yi hoɓɓasa irin hoɓɓasa da ta dace, da arewa ba ta tsinci kanta a haka ba. To gwamnoni nawa ne za su iya fitowa fili su magana yadda shi gwamnan jihar Kaduna Ubasani ya yi? Jama'a ku tafa mishi da Allah. Shi duk da yake an ce ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40 da yatsu. To, bisa ga bayanan da na samu akan Obasani, an ce zuwan shi ke da wuya. Wajen kashi 70 zuwa kashi 70 da wani abu cikin 100 waɗanda Malam Nasiru El-Rufai, tsohon gwamnan Kaduna, ya kwace musu filayensu da gidajensu, an ce zuwan Obasani ya mai da mutane filayensu da gidajensu da gwamnati ta kwace. To kaga ko in dai haka ne, an ce Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake. Ka ba mu lambar a gurguje malam. 3-0 3-9 2-3 3-2 2-3. Sake maimaitawa. 3-0 3-9 2-3 3-2 2-3. Sunan banki. Sunan banki First Bank. Sunan ainihin mai wannan account ɗin. Kellu Ahmed Baaskare. Kellu Ahmed Baaskare. Na'am. Kellu Ahmed Baaskare. To al'ummanmu mana nan da ƙoƙon baranmu, kuma ya yi min alƙawali, kamar yadda sauran mutane ke min alƙawali in za a yi musu irin wannan taimakon, ce wanda kuɗin nan sun cika zai zo nan mai sanarwa
mu gaya wa mutane su daina sa kuɗi a wannan guri. Sai kuma in wani abin ya taso za a taimaka ma wani sai mu yi sanarwa. Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Mu kuma da muke da lafiya Allah ya kare mu da lafiya. To ma da kana iya kuma ka zauna. Masu kallon mu da sauraron mu lokaci ne da za mu ainihin ina jaruma Hamdiya Sidi Sharif. Bismillah. Dauki abin magana. Sunanki. Hamdiya Sidi Sharif. Hamdiya Sidi Sharif. Da hali in kika fara magana sai ki rike tunda ba nauyi ne da abin nan ba. Ki ba mu labarin. Farko dai menene kika faɗi? Menene kika yi? A ina ne kika yi shi? A ina ne kika faɗi abin? Menene ya biyo bayan kin yi abin ko kin faɗi abin? Muna jinki. Akwai wata rana da na tashi na tafi Sabon Birni, wani makwabtan ƙauyenmu, wurin wata ƴar uwata Zainabu. Ke ainihin mutumin ina ce? Ainihin mutuniyar Munki nake. Wunki? Munki. Wurin local government. To. Sabon Birnin Daji ma wurin local government ne. Tsakaninmu da su tafiya ce ta 150. 200. 200. Da abin da ake garin nan garin mu ana ji. Mu ma abin da ake garin mu garin sa ana ji. In aka kai musu hari kuna ji? Muna ji in aka kai musu hari. Don ko ranar da aka saka wutar da kuma duk harbe-harben da aka yi muna ji. Da yawa 'yan garin mu sun yi gudun hijira. Maza ne kawai suka yi daji suka buya. Da na je garin na je gurinta muka zauna muna magana, na je duba yarinyar ta Zainabu da bata da Hawwa da bata da lafiya. Sai nake nuna mata irin abubuwan da nake a TikTok wanda ya shafi matsalar tsaro. Sai take cewa da na zo na yi musu. Sai nake ce mata yanzu wayata ba ta da caji, ta bari idan na koma gida na dawo zan zo mu yi. Sai ta je ta gaya wa mai garin. Da ta je ta gaya mai garin ina? Mai garin Sabon Birnin. Na'am. Ta je ta sanan mishi. Da ta je ta sanan mishi sai ya aiko kira na inda take. Da ya aiko kira na inda take sai na je na same shi. Da na je na same shi ko da na je gidan ya fita sai yaron shi guda. Sai nake ce mata na ce mishi an ce ana kira na. Sai na ce mishi an ce ana kira na, sai ya ce min babansu ne amma ya fita ya dawo. Shi wa ya ce miki babansu? Shi dan mai garin. Dan mai garin. Bayan na dawo dan mai garin ƙauyen. Ƙauyen Sabon Birni. Na'am. Bayan na dawo na zauna inda take sai take ce min uwata ina takardun da na gani hannunki. Sai na ce mata suna can gida wallahi abinda zamu yi da shi ba mu ma fara ba. Sai sabon wata saba da shi sannan zamu yi rijista mu zo mu fara. Sai take ce min to idan Allah in muka fara mu zo mu yi musu ƙauyen su. Sai na ce mata ke ƙauyen gana ku ko ni da a'a na zo wallahi duk wanda yake cikin Sokoto ba zai iya wuce a ce da babaranta na har ya zo Sabon Birni tunda tafiya ma da kafa kafin titi tafiya ne na awanni in dai ba da babur kake ba. Sai ta ce min to bayan na zauna ina nan muna wannan magana da ita sai ga an koma kirana aka ce mai garin na kirana. Ko da na je sai muka yi magana da shi. Da muka yi magana da shi ya ce in kamo masa ya gani, na kakkamo masa bidiyon da ke page dina na TikTok na nuna mar. Sai ya ce shi mai gari na Sabon Birni. Sai ya ce na nuna mai. Da ya ce da na nuna mishi shikenan sai ɗaya ya ce to in zo in yi da babar shi. Sai na ce ba zan yi da babar shi ba, sai dai in yi da ni da shi da annabi ina mishi wasa dariya. Sai ya ce min to wai ki yi mishi mu yi bidiyon da ni da shi. To sai na ce mishi to wayata babu caji. Sai ya karbi waya ya aika min wurin caji. Da ya karbi waya ya aika min wurin caji sai na ce mishi to shikenan babu takarda da biro da zan ɗauki sunan mutanen da suka taru wurin domin in tabbatar. A lokacin mutane ma sun taru a gidan. Mutane sun fara taruwa. A nan ƙauyen gidan mai gari.
sai ya fito da ni ya nuna min wani mutum ya ce min wannan ɗan tsohon limamin garin ne, an kashe mishi baba kuma an kashe mishi ko kane kowa ga iyalansa nan. Sai ya ƙara ce min shi kuma nan gidan shi ga inda yake ɓoye, har yake gwada min inda barayi suka shigo, shi tsohon dan tsoho ne sosai inda yake ɓoyewa. Shi sarkin, shi mai garin. Already kamin mu gama maganan nan mutane sun fara taruwa. Na ce musu to shikenan yanzu lokacin sallah yayi, kowa ya je yayi sallah, bani da caji. Idan na tafi na ƙara dawowa sai in zo mai, sai ce in kawo waya ta kai min caji. Ya amshi waya daga hannuna ya bawa ɗanɗansa wanda muka fara magana da shi da kanshi mai garin, ya bawa ɗanɗansa ya je ya kai min caji. Na ce mishi bani da takarda da bairo, ya ce zai sa a bani. Sai na ce to shikenan kowa ya je ya sallah, idan aka yi sallah mu dawo mu yi. Bayan tun kafin ma na yi sallan aka fara kira na ce musu sai na yi sallah, da na yi sallah na zo na tsaya muka yi bidiyo kan nan. A cikin bidiyo kuma abin da nake cewa da farko dai ina ganin maganan da na yi ta Ahmad Ali ta inda nake ta Ahmad Ali a matsayinka na musulmi, namiji kake mai kishi, a matsayinka na mai hankali da ilimi, ya zaka ci a ce kai ne a gabanka barawo ya shigo har cikin gidanka ya kwanta da matarka ko kuma ya kwanta da ‘yarka a matsayinka na musulmi kuma namiji, ya zaka ji? Sannan na ƙara da cewa wajibi ne ga iyayenmu mata da suke rayuwa a ƙauye, idan aka ce sun samu kafa koya take akan neman ilimi, to su dage su iya ƙoƙarin da za su iya su tabbatar da cewa yaransa sun yi ilimi, domin rashin ilimin shi yake sa ake musu cin kashi a kasuwa ko asibiti ko kuma gurin gwamnati. Babu jahili ɗan kasuwa, kuma babu jahili a asibiti, kuma babu jahili a mulki. Sannan na ƙara da cewa a duk lokacin da barayi suka ƙara zuwa suka ƙona musu ƙauye kuma suka zagaye su da harbi, idan sun rasa inda za su tafi su kwanta, akwai gidaje 500 da muke da su a Sokoto, ana raba wa ma'aikata, ba kowane ma'aikaci bane a cikin gidajen. Sannan kuma idan har ba su samu inda suka kwanta ba, su je su bude su kwanta su shiga. Sai kuma da nake cewa akwai yan gudun hijirar da muke da su cikin Sokoto state, da yawansu matansu da mazansu, matansu manyansu da yaransu matan, nace suna iya ɗaukar kansu, suna iya ba da mutuncinsu domin a ba su kuɗi su ba wa 'ya'yansu abinci. Sagir ƙanina ba shi da lafiya, yana ciwon kunne haka, kai ne yayi kumburi, ba shi da lafiya. Sai na tashi na je gurin mominmu, da na je gurinta sai ta ce mini ga Sagir nan da Allah in goya mata shi, za mu je kemis. Na ce mata to muna cikin wannan abin ta shiga ta wanka ta shirya, ni kuma ina zaune rungumi da shi, sai Jafar ya shigo ya ce min a wai Ibro ya ce antunsu na nan. Shi wannan Ibro dan wani hakimi ne, kuma shi kuma na ƙauyenmu. Ibro na nan. Sai na ce Ibro ya ce antunmu na nan. Sai na ce mishi lahiya yake nema na, tunda ni dai na san bani da wata alaka da shi. Sai ya ce min wallahi bai sani ba, ya gan shi tare da barayi. Sai na ce mishi barayi? Muna haka sai ga ina murja ta zo ta ce mini lafiya ake neman ki, wa'annan suwaye. Mota bakin garka da babura, an zagaye gidanmu da bindigogi, matan gidanmu suna ta sheƙa da gudu, suna shiga cikin ɗakunansu. Da na leƙo sai na ga an rubuta a jikin rigar wani daga cikinsu, an rubuta vigilante. Da ya gani zai yunkuri ya shigo cikin gidan, sai wani ya hana shi, ya ce doka ne a shiga cikin gida, tun da dai ba gudu ne ba, gani na fito, a jira ni na fito. Sai akwai wani Yahaya da Ibrahim, sun aure ɗiyan gidanmu washe garin ranar da aka ɗora masa aure, wa'anda suka aura ubanmu ɗaya da su, suka fito. Sai kowa ya ɓuya, sai shi ne ya fito da ya ga me yake jikinsu. Sai yake tambaye su wa suke nema, suka ce mishi Hamdiya. Sai ya ce lafiya, aka ce neman ta ake yi a hukumar 'yan sanda, idan ta je za ta ji laifin da ta yi. Sai ya ce to ai takarda ya kamata a aiko a ce ana neman ta. Suka ce ba takarda ba, zuwa suka yi su ɗauke ni. Sai ya ce musu to su tafi da shi, ni sai na biyo shi daga baya. Wani da yake tare da su sai ya ce shi za ya nuna wa aiki, sai ya mare shi. Da ya mare shi sai yake ce mishi me na maka ka mare ni? Sai ya ƙara mare shi, ya ce ko za ka rama? Sai ya ce idan ya ƙara bugun shi zai rama. To da ya faɗi hakan sai shi kuma ya ƙara kai mishi bugu, sai ya rike. To dama already zagai suke da gidanmu, kuma wasu tsaye bakin garka, sai suka haushi da bugu, duka suka taran mishi. Shi kuma ba zai iya rama bugu gare su ba tunda suna da yawa.
suka ta bugun shi dai sai da suka tabbatar da ya daina numfashi ya suma kofar gida. Shi kuma wannan Ibrahim wanda aka daura masa auren tare yana zaune kan babur, wayoyinsu sai ya tafi ya ɗauko wayoyinsu da a cikin aljihun Yahaya. Sai suka ce kai ma zuwa kai ka bige mu, sai ya ce wayoyin shi yake son a bashi ya tafi gida. Sai suka ce sai wanda ya kawo su Ibrin ya ce ku haɗa shi ku tafi da shi, sirikinta ne, sirikin maman mu kenan. Shi ma sai suka tuɓe mai riga suka kama bugun shi, suka ɗarme shi, suka ɗaure shi kamar yadda ake wa rago haka suka mai. Irin ɗaurin ƴan bangan nan. Suka ɗaure shi. Wanda ke suka haɗa hannuwan shi hakan nan suka ɗarme shi ta baya suka jefa shi bayan mota. In aka ma wannan ɗaurin ba wanda jini da ke tafiya a jikinka. Suka ɗarme shi suka kaɗa shi bayan mota. Da suka ɗarme shi suka kaɗa shi bayan mota, mutane sun cika ƙofar gidanmu. Yan uwana wasu suna ta kuka, ita kuma maman mu ta faɗi. Sai baban mu ya shigo ya ce min in shirya su tahi, ga can ga mu nan zai biyo bayan mu. Sai na ce mishi ya zaman shi ba sai ya zo ba. Ya ce zai je, na ce kai zaman ka ba sai ka biyo ni ba, illa kai min addu'a. Sai na shigo na buɗe mota na shiga. Da na buɗe mota na shiga muka ɗauki hanya. Sai yake tambaya ta shekaru na nawa, ban ce mishi komai ba. Waye ubanki, nan ma ban ce mishi komai ba. Sai ya ce to su dama a ka'idan motar su ba a shiga har akai inda za a je ba a yi kuka ba. Ya ce su buge ni, na dama na shi ya fara mari na dafa kunce. Sai na yi haka na jingina a jikin wanda yake haguna. Sai ya ce kai da ka bari ta jingina a gare ta ne san ta kake. Sai ya ɗauki hannun shi ma ya mare ni. Sai yake ce min yayi ta zagi na jaka jahila. Ya mace kenan suke duka maza. Ci gaba da magana. Sai ya ce min jahila, jaka, dabba, ko ubana ma ya isa ya ɓaci gwamna, ɓaci irin na ƙasƙanci balantana kuma ni. Sai na ce ai ni ba ɓacin shi ne ba, to waye ce ne misali da shi. Na ce to idan har shi da na yi misali da shi zai ci ciwo, su kuma yadda abin yake faruwa a kan sufa. Sai ya ce min to ai da lokacin da honorable ya sa shi nema na da ya ganni. Ya ce wallahi sai dai ya sa bindiga ya harbe ni a haƙa rami a binne ni, a ce bandit sun to sun ɗauke ni. Idan bangan ke faɗin wannan. Shi waɗanda suka zo kama ni ya sa uniform. Bai sa uniform ba, kayan gida ne a jikin shi. Amma shi ya jagorance shi ya jagorance su. Wanda ya ce ba a shiga motar su ba a yi kuka ba. Shi ya jagorance su. Bayan ɗaya ya mare ki ta wannan kuncin. Ki kaɗan jingina nan. Sai ya ziga wancan ya ce kai da ta jingina da kai son ka take yi. Son ta kake yi. Shi ma sai ya kwashe ki da mari. Aka ci gaba da dukanki a cikin mota. Ga zagi. Kuma ya ce da lokacin da honorable ya ce aje a nemo ki. Da ya same ki da bindige ki. Da ya harbe ni. Sannan a haƙa rami a binne ni. Sannan kuma da muka gangara za mu shiga cikin garin Wurno. Nan ma ya ƙara ce min da a ce lokacin da suka zo ɗauka ta ba da rana ba ne, akwai waɗanda suka san shi. Wannan da ya kira shi ya ce min gashi na shigo. Wallahi ko bindiga aka bashi zai harbe ni har cikin ɗakin uwata. Don kullum sai ya kira shi ya tambaye shi Hamdiya ta zo, ya ce bata zo ba, amma in ta zo sai kira shi. Ashe hakonki ma ake ana fakwanki ne ma ana jiran ki shigo gari. Akwai wani dan garin. ya bada wannan labarin cewa ki shigo garin? Sunan shi Ibrahim Malami. Ci gaba da magana. Sannan muka tafi muka shiga vigilante. Da muka shiga vigilante na office din su na vigilante. Muna shiga sai zai tube min hijabi. Da ya tube min hijabi ya kai ni bayan kanta. Sai ya ce aje matan da na tara ina ikirarin an musu fyaɗe, ni bari ya sa a mun, idan ya mun in ya so sai na fito na bada labari. Zai sa a miki fyaɗe? Zai sa a mun, idan na mun an mun sai in fita in bada labari. Ban ce mishi komai ba, na kalle shi already wai hayya yana kwanci, shi ya suma sun sumar da shi. Sai suka wannan surukin naku wanda aka yi auren shi jiya. Sai suka sa Ibrahim dama shi kuma ba su mai dukan da ya suma ba, amma dai ya juya. Sai suka ce ya cire rigar shi. Sai wani ban san shi ba ya ce oga ba daidai bane. Sai ya ce to ku zo ku dake ta, kai da kace ba daidai bane kai zaka buge ta. Da ya so ya ce wannan ya miki fyaɗe kenan. Wallahi ban san manufarsa ba. Amma ya ce ya cire riga. Ya ce bayan ya gama ce miki zai sa a miki fyaɗe. Abin da nake ikirarin an musu shi bari ya sa a mun. Sai ya so in je in bada labari da dalili. Sai ya ce masurikin ki ɗaya wanda bai suma ba. Ya ce ya kwaba taguwarsa. Ya kwaba taguwarsa. Shi ne ɗaya daga cikinsu. Ya ce oga ba daidai ba ne. Sai ya ce mishi to kai da kace ba daidai ba ne da kai waɗanda za a bugunta. Suka zo su 4 ko su 5 suka sa bulala suka yi ta buguna.
da zan fito sai yake ce min insha Allah wannan ma neman babaki yake ai na ji an ce babar taki bai da aure ni kuma sai na ce mishi idan ya burge ka idan ya burge ka ɗauke shi ka kai mata ka uwar yana da na gaya masa ina da ida bindiga ya kin haihu ina da ida bindiga sai ya ɗauka ya buga min a kafaɗata sai ya ɗauke ni ya cilla ni a mota ta baya ɗin nan sai yake ce min to ya alƙawaranta min idan har ban yi furzin ba tafiyar da za a yi da ni wallahi duk inda muka haɗu shi ne ajalina don shi da akan gwamna ya ce wallahi bai san adadin rayuwar da ya ɗauka ba kuma wallahi billahi lazi Allah shine shaida ta ba ƙarya nake masa ba ƙage ba baki da baki ya gaya mun ko layira akan sanadin shi bai san ran da ya ɗauka ba ya kashe mutane da yawa wallahi haka ya gaya mun baki da baki sai na ce mishi to shikenan ai ita mutuwa manzo ce kafin ka aika ni maybe kai ta zo gurin ka sai aka sani mota aka tafi da ni da aka sani mota aka tafi da ni wajen yan sandan gurin da aka ɗauke ni sai aka kai ni bayan kanta aka cire min hijabi aka cire min hijabi ne aka cire min yankuni da komai da yanda ake yi din nan aka kai ni bayan kanta aka aje aka ce a bari wani ya zo shi wannan da ya zo sai aka ce mai ga yarinyar da ta ɓaci gwamna sai ya ce ba shi da lokacin da zai saurare ni a kai ni a rufe aka ɗauke ni aka kai ni aka rufe wani ɗan sanda a gurin yana ta faɗa ya ce shi bai ga dalilin da zai sa a rufe ni ba me na faɗa da na cancanci wannan wulakancin suna ta a ina wannan abin ya faru Wurno kafin su kawo ni Stacy ID Sokoto kenan akwai division kenan da kuka je can suka kai ni division anan ne aka samu wannan bawan Allah mutumin kirki to Allah ya saka mishi da alkhairi amin ya Allah Allah ya raba shi da jin kunya duniya da ta lahira shi ya kalle su ya ce musu bai ga dalilin ma da za a yi miki haka ba kuma dan sanda ne kurtun dan sanda ne a gurin sai ya ce shi bai ga dalilin da za a min haka ba sai ya ce to zai je ya sa na asel ya ce ba zai je ba ya cire min hijabi ya ce wallahi ba zai cire min hijabi ba sai ya zo ya ce min ke cire hijabinki ban cire ba ya ce mai dan Allah uga ka batta da hijabinta ya ce wallahi ba zai bani ba sai na cire sai ya finciki hijabin ya kai ya bude wuri ya sa me sunan wannan tsinan nan da yake miki wannan gana miki azaban nan wallahi ban san shi ba amma shi ne ya jagoranci wannan tafiya da aka yi miki wannan wulakancin shi wanda ya fara ɗauko ni daga gida wannan ya kawo ma to marasa mutunci wannan mara mutuncin ya ba wannan mara mutuncin kenan shi ya kama wancan ci gaba da magana sai aka sani sel bayan wasu awanni sai aka zo aka ce waɗanda suke karata sun zo aka ɗauke mu aka kai mu gurin shi da muka zauna sai ya ce su faɗi me suke so a rubuta wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza daga ƙarshe sai ya ce da kuka je ina da muka je gurin shi dan sandan da ya ce a sani asel sai wasu suka zo suka ce ƴaƴan mai garin ne sai na ce to ai ni ban san sa ba don lokacin da muka yi magana da mai garin ba kai ya gwada min a matsayin dan shi ba wani daban sai ya ce mun ai to yanzu shi ya turo na ce wallahi ni ban yarda da baba ne ya turo ka ba sai ya ce to ko ma dai menene na ji a kotu a lokacin baki san mai garin munafiki bane wallahi ban sani ba dan ban yarda shi ya turo shi ba ci gaba da magana sai suka zo suka faffaɗi abubuwa wai na je garin su na tara mutane na ce ina da kungiya na ce ina da kungiya zan taimake su sai na ce mishi ni wallahi bani da kungiya sai ya ce to me ya shigo da labarin kungiya idan har ban ce musu ina da kungiya ba wane ne shaidata na ce Allah da mai garin da muka yi magana shine shaidata dan na gaya ni ban ce mishi ina da kungiya ba sai ya gama ɗaukar nasu magana ya ce ni ma in zo in faɗi abin da na sani na faɗa mishi abin da na sani ya dai ta zage-zage ya ce mun da za a zo a tafi da ni ya ce mun idan har na sake na ce ya mun kaza da kaza wallahi sai ya turo an sa ya sa bindiga an harbe ni shi dan sandan shi ma dan sandan cewa in kika faɗi abubuwan da ya miki idan an warware idan na warware idan Allah ya sa na fita a wannan case na je na yi video a TikTok akan cewa shi ya mun kaza wallahi sai ya sa an kashe ni in ji shi dan sandan ban ce mishi komai ba muka zo aka ya sa uniform gaskiya da yake da daddare ne kuma lokacin gaskiya hankali na tashi to mu je ci gaba sai aka zo aka ɗauke ni aka tafi da ni Stacy ID ko da na je gurin mutane da yawa wanda ya zo
ai wannan ce ta zagi gwamna, wannan ce ta zagi gwamna, kowa dai yana faɗan albarkar bakinsa. Wasu su ce na yi daidai, masu zagin da su suka fi yawa. Sai aka ɗauke ni aka kai ni bayan kanta aka aje. Bayan wani lokaci sai shugaban gurin sai ya zo, shugaban gurin ya zo ya ce ina wa'inda suka kawo karata, sai suka ce ga su, sai suka zo suka faɗi suka ce suna karata ne akan naje ƙauyen garinsu, sai na tara mutane na ce musu su zo, ina da ƙungiya zan taimaka musu ita da abinci, zan taimaka ma 'yan gudun hijira. Da aka gama ɗaukar maganarsa shi ma sai ya tambaye ni, na ce mishi wallahi tallahi ni ban yi da kowa ba. Sai ke cewa in gaya mishi tsakanina da Allah, idan ya bin Qur'ani zan rantse, na ce mishi zan rantse ni wallahi ban yi da kowa, ina da wata kungiya ba. Sai yake tambaya ta to waye turo ni, na ce mishi wallahi ni bani da alaka da wani dan siyasa babba ko karami, babu wani dan siyasa da na taba gani ido da ido dai ko gaisuwa. Na ce wallahi bani da alaka da dan siyasa, mutumin da yake kauye irin namu bai bukatar yan siyasa su taimaka mai kamin yayi wa kansa abu. Sai yake cewa to in faɗi abin da na sani, na faɗa mishi shi ma abin da na sani. Sai yake tambaya ta akwai wani cikin garin da na sani, na ce mishi ban san kowa ba, tunda ni ina jin tsoron in ce na san wani aje shi ma a ɗauko shi a yi masa abin da aka mun. Sai ya ce min to ga wurin da shi ma in yayi dare yake kwanciya a gurin, ni ma in je in kwanta, da safe sai a sallame ni na tafi gida. Na ce to da na je na kwanta. Kuma wannan dan sandan ba karamin dan sanda bane. A'a, shi ma dai gaskiya babba ne a gurin. Yana da office. Yana da office. In sai bai yadda a kai ki a kulle ki ba. Bai ce a kulle ni ba. Nan gurin da nan ga inda yake kwanciya. In yayi dare a office. Ke ma ki je ki samu ki kwanta a gurin. Alaba shi washe gari a sallame ki. Sai a sallame ni shi bai san munafurcin da aka riga aka shirya ba. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya fishe shi jin kunyar duniya da ta lahira. Allah ya raba iyalinsa da bala'i. Shi ma Allah ya raba shi da bala'i. Daga 'yan bangan da duk wanda ya sa wa'annan suka wannan abin, ya Allah ka nuna musu sun yi kuskure ya Allah. Allah ka nuna musu sun yi kuskure saboda ya zame izina ga wasu wanda suke koyi da su ya Allah. Ci gaba da labari. Da safiya ta waye da asuba, ina gama sallan asuba ana ta nokin, da na gama sallah sai na tashi na buɗe kofa, sai wasu suka zo su biyu suka ce an ce na fito a canza min gurin zama. Da na suka fito da ni sai suka kai ni bayan kanta suka aje. Na daɗe zaune gurin, sai aka ce min ana kira na gurin kwamishinan 'yan sanda. Sai na tashi na tafi gurin kwamishinan 'yan sanda, ko da na zo akwai mutane da yawa a gurin. Na je aka sa na zauna a tsakiyansu. Na je na tsugunna a tsakiyansu, sai yake tambaya ta ya sunana, sai na ce mishi Hamdiya Sidi Sharif. Ni yan wani gari ce? Na ce mishi mun ki wurin local government. Sai yake cewa ya ji Hausa na ba daidai ba. Sai na ce mishi mun yi zama a Kano. Sai yake cewa to wa ya aike ni na je na yi wannan bidiyon? Na ce mishi babu kowa. Ya ce min ƙarya ne. Na ce mishi wallahi babu kowa. Me yasa na je na yi? Na ce mishi saboda abin nan ake yi mu da iyayen mu ake yi mawa, shi yasa na fito na yi magana. To ai tsarin dokar ƙasa bai bani daman na zage gwamna ba. Na ce mishi ni ba zagin gwamna na yi ba, misali na yi da shi. Sai yake cewa idan misalin da na yi da gwamna aka yi wa babana zan ji daɗi. Sai na yi shiru, ban ce mishi komai ba. Kwamishinan 'yan sanda na Sokoto. Ya gaya min haka, na yi shiru ban ce mishi komai ba. Sai yake ce min menene dalilin da zan ce mutane su je su buɗe gidan gwamnati su shiga. Sai na yi shiru. Sai ya ce min gidan gwamnati nawa ne? Na ce mishi ba nawa bane, na gwamnati ne. To nasu ne mutanen da na ce su zo su shiga? Na ce ba nasu bane, na gwamnati ne. Sai ya ce to wanda ya je ya buɗe gidan gwamnati ya shiga gidan mu da abin da ba nashi ba ya ɗauka, ya sunansa? Na ce mishi idan ba shi da dalilin da zai je ya ɗauka ɓarawo. Sai ya ce to a tashi a fitan masa da ni. Sai aka ɗauke ni aka fito da ni waje. Da aka ɗauke ni aka fito da ni waje aka ce in zauna. Na zauna. Da na zauna wani ya zo ban san shi ba. Sai yake ce min ina yarinyar da ta zagi gwamna, ba kayan 'yan sanda ne a jikin shi ba, amma dai koma wane ne insha Allah babban mutum ne, ban san waye ba.
sai yake ce mun ina yarinyar da aka ce ta zagi gwamna, sai wani ya kawo shi ya ce wallahi gashi nan zagi irin na kaskanci sai an kamo mama kaji. Aka je aka kamo masa ya gama kalla, sai yake tambaya ta da ubanki ne aka yi ma wannan abun zaki ji daɗi? Sai na ce idan ubana ya kwatankwacin abin da ya a zage shi, ai duk ko ubanka ne ba za ka hana a zage shi ba idan ya yi laifi. Sai yake cewa duk inda aka shiga da kin nan bakin ki bai mutu ba, lalle wannan yarinyar zaki iya bandis. Na ce Allah ya kiyaye. Zan iya bandis. Sai na ce mishi Allah ya kiyaye. To daga nan waɗanda suka sa aka ɗauko ni aka shiga da ni, sai suka ƙara fitowa da ni aka ce a wuce da ni kotu. Da aka tafi da ni kotu sai aka ce min ana ƙarata, wani mutumi ko Aminu ko waye dai wanda ya tafi da ni gurin alƙalin. Aka tafi da ni akwai inda ki kaɗan mance. Sanda aka ce kawai akai ki prisoner. Akai ki gidan gyaran hali. Gidan gyaran hali kai tsaye. Wani ya ce ai wannan alkali ne sai dai a ɗan san shi ne wanda ya ce zan iya bandi, sai ya ce to ai wannan kamata ya kai tsaye a kai ta prison. Sai ya ce masa to ai yallaɓai wannan alkali ne yake da wannan hurumin, shi zai yi. To dalilin kaita sai aka ɗauke ni aka kai ni gurin alkali. Da aka ɗauke ni aka kai ni gurin alkali sai muka je aka karanta min karata da harshen Hausa. Sai ake tambaya ta, Hamdiya ana tuhumar ki akan kin yi bidiyo, da gaske kin yi bidiyo ko biki ba? Na ce na yi. An ce kin tara mutanen ƙauye, kin ce kina ba da taimako, kina da ƙungiya. Na ce